Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanku da warhaka, ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan tashar tamu mai tarin albarka. A jiya ne muka samu wani labari Hamisu Bureka da 'yan jarida sun yi mai wata tambaya akan wannan 'ya ta Alinu. Ya ce wannan fa 'ya ta Alinu shi ba budurwarsa ba ce, amma mutane suna cewa budurwarsa ce, ya siya mata iPhone, ya siya mata kaza da. To shi dai ya ba budurwarsa ba ce ba. Amma kuma akwai ƙarin bayani, amma dai kuma kan ku manta ku danna subscribe sannan ku danna mana alamar ƙararrawa. Mun gode. To ƙarin bayanin yanzu za ku ji shi nan gaba ba da daɗewa ba.